لله رب العالمين والصلاة والسلام على عبده ورسوله نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته ودعا بدعوته إلى يوم الدين أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أما بعد وديا تكبت بالله تبارك وتعالى لديكم الدنجينيه mamallakin kowa da komai gaba daya wanda ya saki kaddara haduwar mu a wannan yammaci na ranar Laraba 15 ga watan Rabiul Awwal shekara ta 2033 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina wanda ya dace ma 8 ga watan 2 shekara ta 2012 takaitaccen lokaci ne wanda muka saba gabatar da takaitaccen darasi na tafsirin alqur'ani har yau da taimakon Allah tabaraka wa ta'ala muna cikin sura ta 6 a bangaren lissafi suratul an'am kafin darasi na yau insha Allah ta'ala ba da fi idan da yan tambayoyi suna iya gabata na'am Wajen gane da tura ma alqur'ani wani abu wannan kasancewar bayyana cewa alqur'ani abu ne wanda yake mai daraja zance ne na ubangiji tabaraka ta'ala wanda kuma shine sama da komai dan haka bayya halatta ga musulmi ya dora wani abu akan alqur'ani an gane ko illa kasancewar alqur'ani shi ake bukatar ya hayo sama dan haka malamai suka ce kullu tattafai ne wadanda suke na addini sai dai su zamanto a ƙasa alqur'ani ya zamanto a saman su saboda girmama alqur'ani girmama ubangiji tabaraka ta'ala ubangiji ta'ala na cewa wa man yu'azzim sha'airallahi fa innaha min taqwal qulub dan haka wai da cewa ka dora mu sona na'am wanda sai mutum yayi sallah a makabarta ba tare da ya san haramcin yin sallah a makabarta menene hukuncin wancan sallah wanda ta gabata wannan sallah sallah ce ingantacciya tunda ka jahilci hukunci amma duk mutumin da ya sani cewa haramun ne ga mai imani da Allah da ranar kiyama yin sallah a makabarta idan yayi sallah sallah ce batacciya gane ko sallah ce batacciya amma kafin mutum ya san da haka idan yayi sallah ce ingantacciya na'am a wai masallaci ne aka zo aka binne kabari a cikin sa ya zama makabarta haramun ne yin sallah a cikin wannan masallaci duk wanda ya sallah a masallacin ba ta ce sallaci matukar ya san da cewa akwai kabari a binne a masallaci dan haka bayya halatta a binne kabari a cikin masallaci kuma bayya halatta a gina masallaci akan kabari ya gabata a darasin mu na Bukhari tsinuwa daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akan mutanen da suke gina masallaci akan kabari manzon Allah yace aiki ne na la'antattu sune Yahudu da ƴaƴan Musha wanda kasancewar matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wato ita ce Ummu Habiba da Ummu Salama suke ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallama labarin abinda idan su ya nuna musu a birnin Habasha lokacin da suke hijira suke ba shi labarin wata cuci wadda ake kiranta da Mariya da irin hutunan da ke cikin wannan cuci da kawatar wadda aka mata
manzon Allah sai yake cewa waɗannan jama'a ne wanda idan mutumin ƙwarai ya mutu daga cikin su sai su gina wato masallaci akan kabarin sa. Manzon Allah yace dan haka Allah ya la'ance su, ma'ana su ne ɗan mushaw da yahudi. Shine manzon Allah yace qatalallahu al-yahuda wan-nasara ittakhadhu qubur anbiya'ihim masajida. Allah ya tsine ma yahudu da ɗan mushaw. Manzon Allah yace domin sun maida kabarin annabawan su masallatai, dan haka duk masallacin da aka binne kabari a cikin sa bai halatta ayi sallah, ya riga ya zama kabarta. An gane ko? Ya riga ya zama kabarta. In masallacin ya riga yi kabarin, to dole ne za a tone kabarin a kai shi can inda ake binne kowa abu ne. In kuma kabarin ya riga yi masallacin, to dole za a rushe masallacin na shirance. Dan haka daga cikin wata jama'a ta musulmi akwai wanda aikin su ne a yau, wanda a duniyar musulmi wani malami da ya fara lissafiwa sama da masallatai 2000 ne wanda akwai kaburbura a cikin su. Na'am. Wani menene matsayin wasa tsakankanin kaka da jika? Kaka dai uba ne, kamar yadda ba za ka yi wasa da uban da ya haife ka haramun ne ka yi wasa da kakanka. Kaka matsayin uba ne tunda shi ya haifi mahaifinka. An gane ko? Wannan al'ada ce cewa wai shi kaka ya ringa wasa da jikokinsa, ko kuma jika ya ringa wasa da kakan shi. Lalle akwai wasanni kamar irin na zolaya, to amma kasancewar ba a buƙatar ta yi yawa, don haka za ka samu galibi jikoki suna raina kakanninsu, sun dauke su matsayin ba uwayensu ba. Shi kuma kaka matsayin uba yake, saboda shi ya haifi mahaifinka ko ya haifi mahaifiyarka. Na'am. Wai misali, wai dangane da mutumin da yake takaitawa akan kalima ta la ilaha, kamar su da yawa abu in ya baka mamaki a yaren Hausa sai ka ji mutum ya ce la ilaha, wannan bai dacewa, kuma ya faɗi kalmar ne a matsayin mamaki, al'amari ne ya kayatar da shi ya bashi mamaki. Shi kuma duk abin da ya baka mamaki, kar mu manta hadisi ya gabata a darasin mu na tauhidi, abinda ake bukata kai kabbara ka ce Allahu akbar, ko kuma ka ce subhanallah idan abu ya baka mamaki ya kayatar da kai. Amma takaitawa akan kalima ta la ilaha, wannan bai dacewa. Idan ka ce la ilaha, ma'ana babu abun bauta, duka komai da komai kwata-kwata ka kore abun bauta, baka tabbatar ma kowa ba, sai dai ka ida saka ce illallah, sai dai Allah subhanahu wa ta'ala shi kadai ya cancanta a bauta ma. Na'am. Wai misali da kabi da ake ma mutum, kamar misali in ka dauki aikin soja, akwai wanda za a ce masa general ko colonel ko captain da sauransu. Shin wannan bai daga cikin kamar lakabi wanda aka hana shi ne kake ni? Bai daga ciki. Abinda aka hana yi ma mutum lakabi, mummunan lakabi, abinda yake ki shine ya zamanto haramun a shar'anci. Kamar yadda Allah ya ce mana wala tanabazu bil alqab, kar ku jihi junanku wato da mummunan lakabi. Duk sunan da zaka kirayi mutum da lakabin da zaka kiraye shi bai yake kyama, to bai ya halatta a matsayinka na musulmi ka kiraye shi da wannan suna, saboda yi masa wannan lakabi zai haifar da gaba da kiyayya tsakaninka da shi. Shi kuma irin waɗannan lakab ba lakabi ne ma wanda suke so, so da yawa wanda aka masa irin wannan lakabi ya fi so ka kiraye shi da wannan lakabi akan sunan shi. Yanzu misali aka ce wannan kununan ne, a ce sunan shi Ibrahim, da ka ce masa Ibrahim gara ka ce masa kununan, dai in ka sake ma wani lokaci za ka kiraye shi da sunan shi ba za ku wannan ba, zai ga cewa kaman kare na tarye shi ne, baka dauke shi ba yana da wani matsayi. Alaikum salam. Ha?
Na'am. Abinda dan uwa yake tambaya kamar misali irin waɗannan fulafulai waɗanda suke na Hausa ko kuma mu ce irin waɗannan fulafulai wanda galibin su da man kariya ce ake shiryawa to ina waɗanda suke da awar cewa ai wayar da kan mutane ne da wannan wayar da kan mutane ta hanya wadda take halattacciya a shar'anci ake wayar da kan mutane al'amari wanda yake na gaskiya amma irin waɗannan fulafulai banda fata tarbiya ba abinda suke yi dan haka bai yadda cewa ba su da mahallin da za su zamanto halak kwarai bata lokaci ne kasancewar kuma galibi kariya ce ake shiryawa kuma tare da abin da fulafulan suka kunsa na kide-kide da bushe-bushe da ayyuka waɗanda suke na haramun cuɗanyar maza da mata da sauransu da bayyanar da ɓangaren da ya haramta wato wani namiji ya gani daga cikin su matan da suke wannan fulafulai da sauransu dan haka bai yadda cewa ba maganar karantarwa a nan da wayar da kan mutane alqur'ani da sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sun isa su wayar da kan mu'mini ya san inda aka dosa ba sai ya buƙaci kallon fulafulai da sauransu ga kisosi waɗanda suke na salihan bayi waɗanda suke magabatan kwarai wanda zaka fa'idanci wani abu wanda yake a cikin addininka kai koyi da halayensu Na'am. Wala kaman na tarihin Annabi Yusuf da yake. Wannan yana da tsaka. Ko shi wannan na tarihin Annabawa kwarai wasu malamai sun tafi akan rashin halacci shi. Saboda kasancewar su da yawa wani fasiki ne za a bashi matsayin wani salihin bawa. Ka gani da irin abubuwa kuma wanda suke na ƙari da rage a cikin irin waɗannan su da yawa zaka ga a cikin irin fulafulan da suke abubuwan ya sha bamban da yanda hakikanin al'amarin yake. Dan haka Allah ya nuna mana ta hanyar da zamu samu ƙarin imani da tabbata akan gaskiya game da karanta kisosin magabata shine a karanta maka kaji ka fahimci inda aka sa gaba amma ba irin waɗannan fulafulai ba da sauransu illa kasancewar su dai kace suna da ɗan dama-dama akan sauran fulafulai saboda kasancewar galibi waɗanda suke yin su ba ka ganin abubuwa waɗanda suke na haramci kamar mace bayyanar da wani abu wanda yake na ɓangaren jikinta tare da cewa shi ma wani lokaci ana gani a cikin fulafulan nasu da sauransu. Sai gabata da taimakon Allah tabaraka wa ta'ala mun tsaya karshen aya ta 99 wanda kafin ita ubangiji tabaraka wa ta'ala na nuna mana dalilan da suke nuna mana kadaitar shi a cikin ibada cewa shi kadai ya cancanta a bauta ma kamar yadda aya ta 95 shine ubangiji ta'ala ke cewa inna allaha faliqul habbi wan nawa yukhrijul hayya minal mayyiti wa mukhrijul mayyiti minal hayy zalikum allahu fa anna tufakun faliqul isbahi wa ja'ilul layli sakana faliqul isbahi wa ja'alal layla sakana wa shamsa wal qamara husbana zalika taqdirul azizil alim shine yake cewa lalle ubangiji tabaraka wa ta'ala shine mai fasa kwaya domin tsuro ya fito wannawa shi ke fasa wato kwaikwayo domin tsuro ya fito idan aka ce annawa shine kamar dan dabino da dan kwalo da sauransu an gane ko wanda jami'i ne na nawa idan aka ce alhab wato kwaya ta abinci kamar alkama ko hatsi ko shinkafa da sauransu ko kwaya ta ciyawa duk wata kwaya da ka sani da duk wani kwaikwayo ubangiji tabaraka wa ta'ala shi ke fasa shi domin tsuro ya fito
sai yace yukhrijul hayya minal mayyit, shine ubangijin da ke fito da rayayye daga jikin matacce kamar yanda yake fito da maniyi daga tsatsan dan adam, ko kuma kamar yanda yake fito da wato shine dan tsako daga cikin kwai. Yukhrijul hayya, ubangiji ta'ala shi ke fito da mirai minal mayyiti daga cikin matacce, ko kuma kace ubangiji ta'ala shi ke fitar da mumini wato daga kafiri, kamar yanda ubangiji tabaraka wa ta'ala ya fito da Ibrahim alayhi salam wato daga tsatsan mahaifinsa Azara. Kaga Ibrahim alayhi salam rayayye ne saboda ubangiji ta'ala ya ambaci cewa muminai sune rayayyu, kafirai sune matattu. Wa ma yastawi al-ahya wa al-amwat, shi ne yace yukhrijul hayya minal mayyit, ubangiji ta'ala shi ke fito da mirai rayayye daga jikin matacce. Wa mukhrijul mayyit minal hayyi, kuma shi ke fito da matacce daga jikin mirai kamar yanda ya fitar da Kana'an wato daga tsatsan annabi Nuhu alayhi salam wanda dan kafiri ne. An gane ko? Ko kuma kamar yanda ubangiji ta'ala yake fito da wato kwai daga cikin kaza, ko kuma kamar yanda ubangiji ta'ala ke fito da maniyi daga jikin dan adam wanda asalin maniyi matacce ne. Sai yace zalikumullah, me aikata haka shine ubangiji tabaraka wa ta'ala wanda ya cancanta ku kadai tashi a cikin ibada. Fa anna tufakuna, takaka ake juyar da ku daga gaskiya bayan bayyanarta. Wanda ubangijin da ke aikata waɗannan abubuwa ai shi ya cancanta abota masa, kuma ga gaskiya ta bayyana kun juye baya. Sai yace faliqul isbahi, sannan shine wato mai tsago da hasken asuba. Wa ja'ala al-layla sakana, shine ubangijin da ya mai da dare ya zamanto nutsuwa ga bayansa, kowa ya kwanta ya huta. Wa shamsa wal qamara husbana, shine ubangijin da ya sanya rana da wata suna tafiya a lissafe. An gane ku? Wanda kuma ba sa ketare lokacin da Allah ya kayyade musu. Sai ya ce zalika taqdirul azizul alim, wannan kaddarawa ce ta ubangiji wanda yake mabuwayi wanda ba a rinjayarsa, al-alim, masani dangane da halayen bayinsa. Wannan shi ma alama ce wadda take nuna kadaitar ubangiji tabaraka wa ta'ala a cikin ibada, domin shi ke zauwa da yini kuma shi ke zauwa da dare. Shi ne ubangijin da ya tsara ma rana da wata wato masaukai waɗanda suke tafiya a lissafi, wani bai riga ya wani. Sai ya ce wa huwa alladhi ja'ala lakumun nujuma, kuma shi ne ubangijin da ya sanya muku taurari. Li tahtadu biha fi dhulumatil barri wal bahr, don ku shiryu wato da wannan taurari a cikin duhuwai waɗanda suke na dokar daji da na teku. Ma'ana lokacin da kuke cikin halin tafiya, in ma a dokar daji ko a cikin teku, to ubangiji tabaraka wa ta'ala shi ya halitta mana taurari domin mu gane hanya. Dan in ba dan Allah ya halicci irin wannan taurari, bayan da za a yi ka gane gabas ko yamma ko kudu ko arewa a irin cikin dokar daji ko a cikin teku. Wannan ɗaya daga cikin hikimomi na halittar taurari. Taurari Allah ya halicce su saboda hikimomi kamar haka. Hikima ta farko, Allah ya halicci taurari domin kawatar da sama su zamanto ado, kamar yadda ya ce walaqad zayyana as-samaa'a ad-dunya bi musabiha. Hikima ta biyu shine jefe shedanu waɗanda suke satar magana ta mala'iku, shine Allah ya ce wa ja'alna harujuman lishayadi. Hikima ta uku shine wato dan kasancewar matafiya wato su gane inda suka dosa, shine anan yace wa huwa alladhi ja'ala lakumun nujuma li tahtadu biha fi dhulumatil barri wal bahr. Sai yace qad fassalna al-ayati, tabbas ubangiji ta'ala yace mun rabe ayoyin mu taki daki a wajen bayani. Li qaumin ya'lamun, ga mutanen da suke sani wato su san inda aka dosa. Ma'ana li qaumin ya'lamuna, ga mutanen da suke sanin gaskiya kuma su bi ta, shine suka raita ubangiji tabaraka wa ta'ala a cikin ibada. Sai ya ce wa huwa alladhi ansha'akum min nafsin wahida, shine dai ubangijin da ya halicce ku daga rai daya daya Adam alayhi salam. Fa mustaqarrun, wato daga cikin wato akwai wanda ke tabbace a cikin mahaifa,
wa mustauda, akwai kuma wanda aka bada ajiyar shi a tsatsan mahaifinsa, ma'ana akwai dan da ya riga ya fita daga cikin tsatsan mahaifinsa ya zo cikin mahaifar mahaifiyar shi, akwai dan da kuma yana cikin tsatso CD nan gaba, shine yace fa mustaqarrun wa mustauda, ma'ana Ubangiji ta'ala shi ya halice ku daga rai daya daya Adam, fa mustaqarrun akwai wanda ke tabbaci a cikin mahaifa kenan, sai ce wa mustauda akwai wanda aka bada ajiyar shi a cikin tsatsan mahaifinsa. Ubangiji ta'ala yace qad fassalna al-ayati liqaumin yafqahun, tabbas wato mun raba ayoyin mu daki daki ga mutanen da suke fahimta. Wannan ita ma alama ce wadda take nuna kadaitar Ubangiji tabaraka ta'ala a cikin ibada, domin gaba ɗayan mu ya halice mu ne daga rai daya daya shine Adam alaihi salam. Sai ce wa huwa allazi anzala minas samai ma'an, shine dai Ubangijin da ya saukar da ruwa daga cikin gizagizai, fa akhrajna bihi nabata kulli shay, muka fitar da tsiran dukkan komai a sanadiyar ruwan da muka saukar, fa akhrajna minhu khadira, Ubangiji ta'ala yace sai muka fitar da wato tsanwan tsuro minhu daga wannan ruwa da muka saukar, nukhriju minhu habban mutarakiba, daga wannan tsuro Ubangiji ta'ala yace muke fitar da kwaya wadda take mai hauhawar juna kamar kwayar shinkafa ko ta alkama da wasunsu. Sai ce wa minan nakhli min dalihi kinwanun daniya, daga cikin dabinnai Ubangiji ta'ala yace daga cikin hudanta Ubangiji ta'ala yace kinwanun akwai dimshi daniya wanda yake makusanci, wanda misali kana zaune ma zaka iya cira daga cikin ƴaƴan dabino, akwai dabinon kuma da sai an hau, an gane ko, shi ma wannan dabino Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya tsuro da shi ne a sanadiyar ruwan da ya saukar, shi ne yace wa minan nakli, wato daga cikin dabinnai min dal'iha daga hudanta, abinda ake kira da addala, wato shi ne kilili lokacin da aka buga ma dabino ya fara yin ƴaƴa kamar dussan nan da yake, shi ne ake kira da dal. Ubangiji ta'ala yace kinwanu, wato akwai dushi, me ake cewa kinwanu shine wato nuno na dabino, daniya wanda yake makusanci ga mai cira kenan, akwai wanda daga zaune ma zaka iya cira, akwai wanda kuma sai ka hau. Ubangiji ta'ala yace wa jannatin, sannan muka fitar da gonakai min a'nami na inabi wa zaitun, wato da itaciyar zaitun wa rumman da rumman, mushtabihan wa ghayra mutashabi, waɗanda suke makamantan juna kuma da waɗanda ba sa kama da juna, domin idan ka ɗauki ƴaƴan itacen nan ta wani ɓangare sun yi kamantacciyar juna, a wani ɓangare kuma sun sha bamba. Ubangiji ta'ala sai ya ce unzuru ila samarihi idza athmara wa yanhi, wato ku kalli ƴaƴan itacen lokacin da wato iccen ya yi ƴaƴa ya nuna, ma'ana ku kalla wane ne ya tsirar da wannan itaciya ya kai lokacin da ta yi ƴaƴa kuma ƴaƴan suka nuna, wane ne ya nuna da su, shi ne Ubangiji ta'ala ya ce inna fi zalikum, lalle cikin waɗannan abubuwa da muka aikata game da ku, Allah ya ce la ayatin, akwai dalilai masu nuna kaɗaitata a cikin ibada, liqaumin yu'minun, ga mutanen da suke imani. Waɗannan dai gaba ɗaya kamar yadda bayani ya gabata dalilai ne wanda Allah ke nuna mana shi ya cancanta a kaɗaita shi da ibada, wanda duk waɗannan abubuwa da ya zana ba wani wanda ya isa ya maimaita ɗaya daga cikinsu. An gane ko? To za mu tashi kenan aya ta ɗari daidai. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قال الله تبارك وتعالى وجعلوا لله شركاء الجن وخلقهم وخرقوا له بنين وبنات بغير علم سبحانه وتعالى عما يصفون بديع السماوات والأرض أنى يكون له ولد ولم تكن له صاحبة وخلق كل شيء وهو بكل شيء عليم ذلكم الله ربكم لا إله إلا هو خالق كل شيء فاعبدوه وهو على كل شيء وكيل لا تدركه الأبصار وهو يدرك الأبصار وهو اللطيف الخبير قد جاءكم بصائر من ربكم فمن أبصر فلنفسه ومن عمي فعليها
wama ana alaikum bihafiz wa kadhalika nusarrifu al-ayati wal yaqulu darasta wal yubayyinahu liqaumin ya'lamun. Ubangiji ta'ala ke cewa wa ja'alu lillahi shuraka al-jinna wa khalaqahu, wato mushrikai sun maida aljinnu cewa abokan tarayya ne na Ubangiji tabaraka wa ta'ala a cikin ibada. Wa khalaqahum al-hadi, Ubangiji tabaraka wa ta'ala shi ya halicce su, an gane ku, ya halicce su su suwa su aljinnu. Wannan Allah yana magana dangane da wani bangare na mushrikai waɗanda suke bauta ma shaydanu. Shine Allah yace wa ja'alu lillahi shuraka aljinna. Al-maf'ul al-awwal anan na ja'ala shine aljinna. Al-maf'ul thani shine shuraka, sai a gabatar da shi. Wa ja'alu lillahi shuraka aljinna. Mushrikai sun maida aljinnu wato abokan tarayya ne na Ubangiji tabaraka wa ta'ala a cikin ibada, a takaice suna bauta musu. Wa khalaqahum al-hali, ko Ubangiji tabaraka wa ta'ala shi ya halicci aljanna. Kenan duk wanda yake abun halitta ne ba mahalicci bane bai ya cancanta a bauta masa, an gane ku? Ma'ana wannan dalili ne a bayyane Ubangiji tabaraka wa ta'ala yake ba mu. Su aljannin da mushrikai suke bauta ma Ubangiji ta'ala ya halicce su. Duk wanda aka wayi gari cewa wato halitta ne ba shi bai ke halitta, ai mai cancanta ba a bauta masa, saboda wanda ya halicce shi yana iya rasar da shi a duk lokacin da ya ga dama. Kamar misali, kai yanzu ka zo ka kera abu, kana da damar da duk lokacin da ka ga dama za ka iya gamawa da shi. To shi dan haka wannan kenan dalili ne wanda ke nuna cewa ba su cancanta ba a bauta musu, kamar yadda su mushrikai suke bauta musu. Shine sai ya ce wa karahu lahu banina, mushrikai sun kaga ma Ubangiji tabaraka wa ta'ala ƴaƴa maza, kamar yadda Yahudu suka ce Uzairu dan Allah ne, kamar yadda kuma ƴan mushaw suka ce Annabi Isa dan Allah ne. Wa banati, wasu mushrikan kuma sun kaga masa ƴaƴa mata, kamar yadda mushrikan Larabawa suka ce mala'iku ƴaƴa mata ne na Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Bigayar ilmin, wato ba tare da sani ba, faɗa ce kawai, shaci faɗi ne, kasancewar ba su da dalilin da zai nuna musu cewa Allah yana da ɗa, cewa Isa ɗan shi ne, ko kuma Uzairu ɗansa ne, kamar yadda su Yahudu da ƴan mushaw suka faɗa, ko kuma cewa mala'iku ƴaƴa mata ne na Ubangiji tabaraka wa ta'ala, kamar yadda su mushrikan Larabawa suka faɗa. A cikin su gaba ɗaya ba wani wanda yake da dalili. Shine yace wa kharaqu lahu banina wa banati, mushrikai sun kaga ma Ubangiji tabaraka wa ta'ala ƴaƴa maza da ƴaƴa mata, bigayri ilmin, ba tare da sani ba, ma'ana babu wata hujja. Sai ya ce subhanahu, sarki ya tabbata ga Ubangiji tabaraka wa ta'ala, wa ta'ala ya ɗaukaka, amma ya sibula dangane da abinda suke siffanta shi da shi na cewa yana da ɗa, an gane ko? Saboda kasancewar wanda ke buƙatar ɗa sai wanda yake kasashe, wanda bai iya kulla ma kansa wata tsiya, wanda ke buƙatar nan zuwa wani lokaci a agaza masa. Don haka Ubangiji tabaraka wa ta'ala shi kuma mawadaci ne, babu wani tawaya da wani kaskanci tare da shi. Don haka ya ce subhanahu, Ubangiji ta'ala ya tsarkaka game da a ce yana da ɗa, wa ta'ala ya ɗaukaka, amma ya sifuna dangane da abinda mushrikai suke siffanta shi da shi na cewa yana da ɗa. Sai ya ce badi'u samawati wal ardh, shi ne fa Ubangijin da ya ƙagi halittar sammai da ƙasai, wanda sama da ƙasa suna daga cikin manya-manyan abinda Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya halitta. To Ubangijin da ya halicci sama ya tsida ta ba tare da ginshiƙi ba, ya halicci ƙasa ya shimfiɗa ta ya kange ta da duwatsai, shi menene zai gagare shi? Ba abinda zai gagare shi balantana ya buƙaci agajin wani. Duk wanda yake buƙatar ɗa shi kuma yana buƙatar agaji ne. Don haka wannan dalili ne wanda ke nuna mana cewa Ubangiji tabaraka wa ta'ala cikakken sarki ne, babu wata kasawa da wata tawaya da wani kaskanci tare da shi, don haka bai ya buƙatar ɗa.
dalilin da yake nuna mana Allah baiye bukata baiye da da kuma baiye da bukatar shi domin shi ya halicci sama shi ya halicci ƙasa wanda ya halicci sama ya halicci ƙasa mai iko ne akan dukkan komai ba abin da ke gagara shi sai yace anna yakunu lahu walad taya ya da zai kasance gare shi walam takun lahu sahiba alhali mata bata kasance ba gare shi ai sai wanda yake da mata yake samun da to wani ta'ala ba shi da mata matakarallahu sahibatan wala walada sai yace wa khalaqa kulli shay kuma shi ya halicci dukkan komai wa huwa bi kulli shay'in alim kuma shi masani ne game da dukkan komai babu abin da ke fice masa wannan kaga duk dalilai ne waɗanda suke nuna cewa ubangiji ta'ala ya tsarkaka dangane da abin da mushrikai suke jingina masa shi ya halicci samai shi ya halicci kasai kuma shi ya halicci dukkan komai gaba daya kuma shi ne masani game da duk abin da ya halatta ta yi ta kaka kuma zai buƙaci da alhali kuma ba shi da mata dan samun da sai ta hanyar mace wannan sunna ce ta ubangiji tabaraka wa ta'ala wanda ya tabi'antar da bayinsa illa kasancewar adam alaihi salam shi kadai ne Allah ya samar da shi ba tare da uwa ba ba tare da uba ba sai ya ce zalikumullahu rabbukum me aikata haka shi ne Allah wanda yake ubangijinku wanda ya cancanta ku bauta masa la ilaha illa huwa babu wani abun bauta bisa cancanta da gaskiya face shi khaliqu kulli shay'in mahaliccin dukkan komai fa'buduhu dan haka ku kadaita shi a cikin ibada wa huwa ala kulli shay'in wakil shi ne madogara akan dukkan komai ma'ana shi ne abun dogaro akan dukkan komai duk wani abun da ka sa gaba na janyo amfani na duniya ko na lahira ko neman kariya dangane da duk wani tsanani na rayuwa ta duniya ko na makoma to ubangiji tabaraka wata'ala shi ne abun dogaro sai ya ce la tudriku bil absar wato magannai ba sa kewayewa da ganinsa ma'ana ba yanda za a yi suma ubangiji tabaraka wata'ala gani wanda yake na kwam wanda za ka ga abu ciki daban bayan sa gaba ɗaya ka san hakikanin shi wa huwa yudrikul absara ubangiji tabaraka wata'ala shi ke kewayewa da ganin wato dukkan wasu abu waɗanda suke abun gani ma'ana komai ubangiji tabaraka wata'ala ya kewaye shi da sani sai ce wa huwa al-latiful khabir shine ubangiji wanda yake mai tausasawa game da bayin sa mu'minai al-khabir wanda yake masani game da halayensu wannan alama ce wadda take nuna mana kadaitar ubangiji tabaraka wa ta'ala a cikin ibada kamar yanda ya nuna mana cewa shine mahaliccin komai da komai gabaɗaya dan haka wajibi ne akan mu kadaita shi a cikin ibada da yace zalikumullahu rabbukum la ilaha illa huwa sai yace khaliqu kulli shay'in fa'buduhu me aikata haka ma'ana wanda ya halicci samai ya halicci kasai kuma ba shi da mata ya halicci dukkan komai kuma masani ne game da dukkan komai shine Allah da ya halicce ku kuma shine wanda ya cancanta ku bauta masa la ilaha illa huwa babu wani abun bauta bisa cancanta da gaskiya sai shi sai yace khaliqu kulli shay'in ya sake maimaitawa mahaliccin dukkan komai fa'buduhu ku kadaita shi a cikin ibada sai ce wa huwa ala kulli shay'in wakil kuma shi wato abun bara ma al'amari ne akan dukkan komai ma'ana shine ya zama wajibi mu dogara da shi sai ya ce magannai ba sa kiwayewa da sanin shi lafazin al-idrak shine kaga abu ka kiwaye shi ciki da bai ka san hakikanin sa dan haka al-mu'tazila suka fake da wannan aya da makamanciyarta cewa ai ubangiji tabaraka wa ta'ala ku a lahira mu'minai ba za su ganshi ba an gane ku suka kore ganin ubangiji tabaraka wa ta'ala gaba daya shi kuma lafazin al-idrak yana da bambanci tsakanin shi da ar-ru'ya kana iya gano abu amma ba za ka iya kewayewa da sanin shi ba za ka iya ganin gaban abu ba za ka gabayen shi ba ba za ka iya sanin hakikanin al'amarin sa yadda yake to dan haka kasancewar anan ba tana nuna cewa mu'minai ba za su ga ubangiji tabaraka wa ta'ala a mu'minai za su ga ubangiji tabaraka wa ta'ala a ranar kiyama amma ba za su kewaye ba da sanin ubangiji tabaraka wa ta'ala hakikanin sa
dan haka ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kamar yadda hadisi yake cikin sahihu muslim manzon Allah yake cewa innakum satarawna rabbakum lalle ku innakum satarawna rabbakum iyana manzon Allah yake lalle ku mu'minai da sanna za ku ga ubangijin ku ido da ido a ranar kiyama da kuma fadar sa manzo Allah ya fassara wancan aya ganin ubangiji tabaraka wataala fadar sallallazina ahsanul husna wa ziyada manzo Allah sai ya fassara mana ziyada anan shine ganin zatin ubangiji tabaraka wataala dan haka al-Imam Malik Allah ya ji kansa wato a cikin manganin sa yake cewa laulam yaral mu'minuna rabbahum yawmal qiyama lam yu'ayyir lahu al-kuffara bil hijab wato da a ce mu'minai ba za su gaba ubangijin su a ranar kiyama da Allah ba zai aibanta kafirai musu Allah wadai da cewa zai sha makanci tsakanin su da shi ba za su ganshi ba da yace kalla innahum arrabihim yawma idhil mahjubun saboda dan yayi fushi da su ubangiji ta'ala zai sanya shamaki tsakanin shi da kafirai ba za su ganshi ba to mu'minai mutun da Allah ya yarda da su zai yayi shamaki za su ganshi a ranar kiyama shine anan kenan yace la tudriku al-absar wato magannai ba za su ma ubangiji tabaraka wa ta'ala gani wanda yake na kof ma'ana su kewaye da sanin shi sai yace wa huwa yudriku al-absar ubangiji ta'ala shi ke kewayewa da sanin dukkan wani abu wanda yake abun gani ma'ana Allah ya san shi ciki da mai ba abin da ke boye masa sai ce wa huwa al-latiful khabir shine ubangiji wanda yake mai tausasawa game da bayinsa mu'minai al-khabir wanda yake masani game da halayensu sai ce qad ja'akum basa'iru min rabbikum tabbas wato hujjoji sun zo muku daga wajen ubangiji lafazin basa'ir jami'i ne na basira abinda ake nihi anan al-hujjaj an gane ko kamar yadda yake can cikin suratul isra'i zamu iske ubangiji ta'ala yake cewa wa laqad ataina musa tis'a ayatin bayyinatin fas'al bani isra'ila iz ja'ahum faqala lahu fir'aunu inni la'adhunnuka ya musa masfura qala laqad alimta ma anzala ha'ula illa rabbu samawati wal ardi basa'ir lin-nas ku basa'ir wa inni la'adhunnuka ya fir'aunu masfura abinda ake nihi da basa'ir anan al-hujjaj shine yace faji ja'akum basa'iru min rabbikum tabbas hujjoji daga wajen ubangijin ku sun zo muku wadanda suke nuna kadaitar shi a cikin ibada faman absara ubangiji ta'ala yace duk wanda ya lura da wadannan ayoyi hujjoji ya gaskata su ya kadaita ubangijin shi a cikin ibada fali nafsihi amfanin imani da yake da wannan hujja to zai dawo kanshi a nan duniya da gobe kiyama sai ce wa man aniya duk wanda ya makauce ya juya baya ubangiji ta'ala ya ce fa alaiha wato na kansa hukumar juya baya da makaucewar da ya ma wadannan hujja ubangiji ta'ala ya ce wa ma ana alaikum bi hafiz ce da su ni ban zamanto ba mai kiwo akan ku da zan ringa kididdige aikin ku ni iya abin da yake kaina shine isar da sako na ku isar muku wa ma ana alaikum bi hafiz ubangiji ta'ala ya ce da su ni ban zamanto ba mai kiwo akan ku da zan ringa bin ayyukan ku di bayan daya a matsayina kawai mai sarrafa ku ubangiji ta'ala ya ce wa kadhalika wato kamar yanda muka rabe ayoyin mu daki-daki a cikin wannan sura wadanda suke nuna kadaitata a cikin ibada musarriful ayati Allah ya ce haka muke jijjuya ayoyin mu wali ya kulu da rasta wato dan kafirai su ce da rasta wato kai karatu ne a wajen wani dan haka kuma ka zo kana karanta mana cewa Allah ya turo ka a matsayin mu zo ubangiji ta'ala ya ce mun jijjuya wadannan ayoyi da ya kulu da rasta ma'ana dan su ce wai kai karatu a wajen wani an gane ku wanda mushrikai haka suka tuhumi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Allah ya wanke shi cewa gabanin da'awar manzanci ba kasance ba kana karanta wani littafi kuma baka rubuta shi da hannunka wa ma kunta tatlu min qablihi min kitabin wala taqulu bi yaminika idhan lartaban mubin ko kuma ka dauki anan wali ya kulu aili Allah ya kulu
وَكَذَلِكَ نُصَرِّفُ الْآيَاتِ وَنَجِي تَعَالَى يَجِي كَمَرًا يَنْدَ مُكَرَبِ آيُوِيُمُ أَجْكِمُ وَنَسُورَ حَكَمْ كِي جِجُّ وَآيُوِيُمُ وَلِيَقُولُوا دَرَسْتَ دَنْ كَرْسُ كِي كَيْ كَرَنْتُوا أَوْ جَمُونِي da haka muke zo musu da dalilai waɗanda za su tabbatar da cewa matsayin kadimin zo ne na Ubangiji tabaraka wataala. Wannan abin da kake faɗa sako ne aka yi maka, baka koye shi ba a wajen wani wanda ya gabace ka, kamar yadda suke cewa karatu ya a wajen ahlul kitabi. Sai Allah ya ce wali mubayyinuhu, kuma dan mu bayyanar da wannan alqur'ani li qaumin alamun, ga mutanen da suke sanin cewa littafi ne wanda yake saukakke da goyon Ubangiji tabaraka wataala. Ma'ana wannan kenan yawan juya aya da Ubangiji tabaraka wataala da yake ma bayansa da hujjoji da yake bibiyarsu dan ya batar da wanda yake nihin batarwa, kuma dan ya kare imani da tabbata da yaqini ga wanda Allah ya nufashe shi da shiriwa. Ana dada juya aya su mushrikai wal iyazu billahi suna kare nisa, kamar yadda yake cewa wa idza ma unzilat suratun faminhum man yaqulu ayyukum zadatuhu hadhihi imana fa ammal ladina amanu fa zadatuhum imanan wa hum yastabshirun wa ammal ladina fi qulubihim maradun fa zadatuhum rijsan ila rijsihim wa matu wa hum kafirun. Duk ayar da zata saki sauka, to su ba abinda zata dada musu illa kare nisanta a cikin kafirci, su kuma mu'minai sai dai ta kara musu imani da yaqini da tabbata akan gaskiya. Shi ne Allah ya ce wa kadhalika, kamar yanda muka rabe ayoyinmu a cikin wannan sura musarriful ayati, haka muke jijjuya ayoyinmu wali yaqulu da rasta, dan kafirai su ce kai karatu ne a wajen wani, dan haka kake karanta mana cewa wai Allah ya turo ka a matsayin manzo. Hikima ta biyu, Allah ya ce wali mubayyinahu li qaumin ya'lamuna, kuma dan mu bayyana wannan alqur'ani a fili ga mutanen da suke sanin cewa littafi ne saukakke daga wajen Ubangiji tabaraka wataala. Ittabi ma uhiya ilayka min rabbik la ilaha illa hu wa a'rid 'anil mushrikeen wa law sha'a Allah ma ashraku wa ma ja'alnaka 'alayhim hafiza وما أنت عليهم بوكيل ولا تسبوا الذين يدعون من دون الله فيسبوا الله عدوا بغير علم كذلك زينا لكل أمة عملهم ثم إلى ربهم مرجعهم فينبئهم بما كانوا يعملون. من يجي تعالى يجي اتبع ما أوحي إليك من ربك بأبن دأك يومك نوهي دبوجن أبنججنك. Ma'ana anan umarni ne Ubangiji tabaraka wa ta'ala ke ma manzansa cewa ya bi alqur'anin da aka saukar masa sau da kafa, wanda umarnin bai takaita ba gare shi ya hada dukkan wani mu'mini har zuwa kiyama. Dole ne mu bi alqur'ani da sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ya ce la ilaha illa huwa, babu wani abun bauta bisa cancanta da gaskiya face shi, wa'arid 'anil mushriki, Ubangiji ta'ala ya ce ka kauda kai dangane da mushrikai, kar ka biya musu. Walau sha Allahumma ashraku, da Allah ya so da ba su yi shirka ba. Ma'ana Ubangiji tabaraka wa ta'ala shi ne ya nufaci su da tabewa da hallaka, inda ya so ya ga dama to da sun yi imani. Shi ne ya ce walau sha Allahumma ashraku, da Ubangiji ta'ala ya so ma ashraku da ba su yi shirka ba, kenan da sun zama mu'minai. Sai Allah ya ce wa ma ja'alnaka 'alaihim hafiza, wato ba mu sanya ka ba wato mai kiwo akan su cewa da zaka ringa kididdige aikin su. Iya abin da yake kanka kawai shine isar da sako. Allah ya ce wa ma anta 'alaihim biwakil, kuma kai baka zaman to ba mawakilci akan su, ma'ana game da al'amarin su. Ma'ana mu muka turo ka iya abin da yake kanka, ma'ana kai musu wa'azi, kenan da duk wani abu wanda yake sakamakon su da kiwon al'amarin su abu ne wanda yake kanmu, kai matsayin ka kawai mai isar da sako ne. Shine Allah ya ce wa ma ja'alnaka 'alaihim hafiza, ba mu sanya ka ba mai kiwo akan su, ma'ana ka ringa kididdige al'amuran su. Wa ma anta 'alaihim biwakil, kuma kai baka zamanto ba mawakilci akan su, ma'ana wanda za a bara masa al'amuran su. Sai Allah ya ce wala tasubul ladina yad'una min dunillahi, ku mu'minai kar ku sake ku zagi waɗanda suke bauta ma wani Allah, ma'ana kar ku zagi gumakan su.
ubangiji ta'ala yace fa yasubullaha aduwan bi gairi ilm, idan kuka zagi su kuka zagi gumakan su kuma sai su zagi ubangiji tabaraka wa ta'ala aduwan wato dan zalunci bi gairi ilmin ba tare da sani ba, inda sun san girman ubangiji tabaraka wa ta'ala ba za su zagi shi ba saboda tsabar wauta da jahilci, idan kuka zagi gumakan su sai su zagi ubangiji tabaraka wa ta'ala. Wannan aya a kaikaice ba tana nuna ba harancin zagin gunki, a'a a takaice harancin zagin ubangiji tabaraka wa ta'ala. Wannan kuma aya da ita da makamantanta ne anan malaman fiqhu suka fitar da wato wata ka'ida shine saddul dhari'a, wato tushe kafa wanda take tabanna, duk abinda zai kai ka zuwa banna to wannan haramun ne ka shiga wannan hanya. Anan idan an yasa Allah ya haramta a zagi wannan gumakan mushrikai, saboda in an zagi gunkin su za su zagi ubangiji tabaraka wa ta'ala saboda su san ba wane ne ubangiji. Kenan dan haka anan a kaikaici shine sai Allah ya haramta ma mu'mine cewa kar su zagi waɗanda suke bauta ma wani Allah, idan suka zage su fa yasubullaha, su kuma sai su zage ubangiji tabaraka wa ta'ala aduwan dan ketare iyaka da zalunci bi gairi ilmin ba tare da sani ba, illa sun san girman ubangiji tabaraka wa ta'ala ba za su zage shi ba. Sai ya ce kadhalika zayyana li kulli ummatin amalahum, ubangiji ta'ala ya ce kadhalika haka nan al'amarin yake, zayyana li kulli ummatin amalahum, ubangiji ta'ala ya ce kowace al'umma mun kawata mata aikinta, ma'ana mu'minai sai muka kawatar musu da aiki wanda yake na kwarai, an gane ko, domin makomar su ta yi kyau a gobar kiyama. Waɗanda suke batattu halakaku ubangiji ta'ala sai ya sanya shaidani ya kawatar musu mummunan aikin su ga cewa mai kyau ne. Shine yace kadhalika ubangiji ta'ala yace kamar yanda al'amarin yake, zayyana li kulli ummatin amalahum, kowace al'umma Allah yace mun kawata mata wato miyagun ayyukanta, summa ila rabbihim marji'uhum, sannan wato zuwa ga ubangiji tabaraka wa ta'ala ne makomar su, fa yunabbi'uhum, zai ba su labari bima kanu ya'malun, dangane da abin da suka kasance suna aikatawa a rayuwarsu, sannan kuma su samu sakamako a kan shi. Kenan mushrikai sai Allah ya kawata musu bautar gumaka da biyayyar shaytani dan su tabi a gobar kiyama, haka su kuma mu'minai sai Allah ya kawata musu aiki wanda yake na biyayya dan aljanna ta kasance ita ce makomar su. Wa aqsamu billahi jahada aymanihim la in ja'atuhum ayatun la yu'minunna biha qul innama al-ayatu inda Allah wa ma yushirukum annaha idha ja'at la yu'minun wa nuqallibu afidatahum wa absarahum kama lam yu'minu bihi awwal marra wa nadharuhum fi tughyanihim ya'mahun. Ubangiji ta'ala yace wa aqsamu billahi jahada aymanihim, mushrikai sun yi rantsuwa da Allah matukar rantsuwarsu, la in ja'atuhum ayatun, cewa in har wata aya ta zo musu nan gaba, ma'ana wata mu'jiza wanda suka nemi cewa manzon Allah ya zo musu da ita, in har shi manzo ne, suka yi rantsuwa matukar rantsuwa cewa la yu'minun nabiha, za su gaskata game da wannan mu'jiza idan ya zo musu. Ubangiji ta'ala ya ce kurgaya musu innamal ayatu indallah, ce mu'jizozi gaba daya a wajen Allah suke, shine yake karfafar manzanninsa da su, ma'ana ba ni bane a karan kaina nake zo muku da wani abu dan ku gaskata ni a matsayin manzo, a wajen ubangiji na suke. Wa ma yushirukum, Allah ya ce ku mu'minai me ya sanar da ku, annaha idza ja'at la yu'minun, cewa idan mu'jizar ta zo cewa ba za su yi imani ba. Anan in ma ya zamanto wa ma yushirukum mu'minai ne ake ma magana cewa annaha idza ja'at la yu'minun, wa ya sanar da ku cewa mushrikan nan da suka nemi cewa manzon Allah ya zo musu da wata aya, in har shi manzo ne, cewa in ya zo ba za su yi imani ba, ko kuma kamar da maganar zuwa ga su mushrikan wa ma yushirukum annaha idza ja'at, kenan kamar yadda yake cikin qira'a ta Hamza da Ibn Adir, kenan la tu'minuna, me ya sanar da ku cewa idan ta zo ba za ku yi imani ba ita ayar.
an gane ku kenan anan su sun nemi cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo musu da wata mu'jiza wadda za ta nuna gaskiyar manzancin sa kuma suka yi rantsuwar cewa in dai ya zo musu da wannan abu za su yi imani da shi to shine Allah ya ce ga ya musu ayoyi daga wajen Allah suke ma'ana ba a karan kaina bane nake zo muku da su ubangiji tabaraka wa ta'ala shine yake karfafa ta da wannan mu'jiza ya sanar da ku cewa idan ita mu'jizar ta zo cewa ba za su yi imani ba wanda sun kage cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama in har manzo ne to ya maida musu dutsen safa ya zamanto zinare kuma ya keta musu koramu a cikin birnin Makka ya zamanto ana noma kamar inda ake noma a sauran garuruwa shine sai Allah yake cewa wa nuqallibu afidatahum wato mun muke juya zukatansu a bisarahum da magannansu ma'ana game da yin imani duk wata mu'jiza da za ta zo ubangiji ta'ala yace sai mu juyar da zukatansu bayan da za a yi ta hankalta ta fahimci wannan mu'jiza wa absarahum sannan kuma sai mu juyar da magannansu ba za ta kalli wannan mu'jiza gani wanda yake na lura da basira kamalan yu'minu bihi awwal marra kamar yanda ba su yi imani da mu'jizar Allah ya saukar a farkon karo manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Allah ya karfafe shi da mu'jiza sun wuce a lissafa ga irin su tsagewar wata da sauransu amma duk ba su gaskata ba sai Allah ya ce wa nadharuhum fi bughyanihim ya'mahun ubangiji ta'ala ya ce mu ke barin su a cikin dimuwa wato suna kai kawo a dimoce wa nadharuhum ubangiji ta'ala ya ce za mu bar su ko kuma mu ke barin su fi bughyanihim a cikin ketare iyakarsu ya'mahun suna kai kawo saboda dimuwa wannan kenan waɗanda Allah ya nufe su da tabewa da hallaka duk abin da za a zo musu da shi na mu'jiza bayan da za a yi su yi imani kamar yadda za mu iske a cikin suratu yunus ubangiji ta'ala yake cewa innal ladina habbat alaihim kalimatu rabbika la yu'minun walau ja'atuhum kullu ayatin hatta yarau al'azab al'alim lalle waɗanda kalimar mu ta gaskata a kansu cewa makomar su ita ce wuta ubangiji tabaraka wa ta'ala yake cewa la yu'minuna ba yanda za a yi su yi imani walau ja'atuhum kullu ayatin koda kowace aya za ta zo musu kowace mu'jiza inda za ta zo musu Allah ya ce ba yanda za a yi su yi imani sai idan sun ga azaba ido da ido dan kenan lafazin kamalan yu'minu bihi awwal marra imma kamar da mu'jizu na farko wanda suka gabata ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama irin tsagewar wata da sauransu kamar yadda ba su yi imani da wannan mu'jiza kenan duk wata mu'jiza in ta zo ba za su gaskata ba rantsuwar da suka yi rantsuwa ce ta ƙarya ko kuma ka ɗauki kamalan yu'minu bihi awwal marra kamar yadda ba su yi imani da mu'jizu waɗanda suka gabaci manzon Allah sallallahu alaihi wasallama irin abinda Allah ya karfafi manzanninsa kamar sa annabi Musa alaihi salam sa annabi Isa da sauran manzanni kina yanda ba su gaskata ba waɗancan mu'jizu bayan da za a yi in ka zo da wata mu'jiza su gaskata ka dan haka Allah sai ya ce wa nadharuhum mu ke barin su fi dughyanihim a cikin ketare iyakarsu a wajen karyatawa ya amahuna suna kai kawo saboda dimuwa lafazin al'amahu wato shine makauta wanda take ta zuciya ya zamanto mutum baya fahimta dangane da duk abin da za a faɗa masa idan zai kalli abu ba zai kalle shi da ido wanda yake na basira ba kowa ba Allah yake dakusar da zuciyar shi ya zamanto ba ta fahimta idan shi baya lura sai wanda Allah yake neshe shi da tabewa da hallaka kamar yadda ya gabata khatama Allahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim gishawa wa lahum adhabun azim dan insha Allah ta'ala za mu dakata da fatan abin da muka faɗa daidai Allah ya bamu ladan kuskuren da muka yi Allah ya gafarta mana اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك